yara manya baki daya a gane ko musa mu mamu ta wanda ta shaka zuciya mutum kike guda da zo mu mun duka buluka buluka bai kara wa Allah komai da sai mai zama da mata da manya mutum aljanni haka mu ta baki daya mu zama misali shedani bai Allah komai a gane ko Allah shi aiko ka bi aiko ku ne ina lissafa shi kaga da sai la ku ta ku ta ku luka kowan biya bisu bukatar da ke bukata bai rage ko bai rage mini ko insha Allah wannan bukatar motoci gidaje ba kowa ni Allah bai rage gari ayyukan ku na she ku yi ina isa alisa fashi ran tashi alkiyama wanda ya saba alkhairi ya gode ma Allah ya samu katar Allah kenan wanda ya samu na haka kai dare kowa dare kai shi na ga yau shedan maki yin ku ne fa shi wannan shedan shedan kike kawata ban kai kaza kai she kawai shedan kai Allah kiyaye mu arzikinmu sadaka bai gara ma Allah komai mu Allah ke bukata mu Allah da bai yabo ka mu Allah ka da gode ma Allah ka gode ma Allah ka gode sha da kai kara baka amma ba gode mishi ba ga bala haƙƙi shi ba gode ma Allah ba ke nan mu Allah ya ce الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم لا ما شئنا يا ما الله لك ولي لآتينا من بين أيديهم وأنا أيمانهم وأن شمائلهم ولا يزال أكثر شاكرين الله جكاسيه من هو إن الله إتبع الله دنزو مع الأمة تداما تبايا داما هوني باقى سامون ديوا سورا قولي ما شئنا كينا أي كي شكينا أي كي شكينا أنا دازل أي كي شكينا أكبت قبل كجاء الله شئنا لك وانك شئنا نمي أي كي شمنا الشيطان أما كي نساك وعليه شئنا كنك شئنا وانا شئنا شئنا توسون زوج شئنا كي أبن شئنا أنا كيام Allah ce shedan fa ya'idukum al-faqra sai ke tsorar da mutalaucin kamar ya kare in kai sadaka ya kashi ko kami fa ya'murukum bil fahsha'i sai ke wurin gulle shi bare zakka ai ruwa a shekai kenan ina ba ku tsoro ga fata ya kare alhan gafsar kuwa zai karu ne wallahu Allah kuma ya'idukum maghfiratan ina muku alkawalin me minhu gafara da garin kunciyar kashiyar Allah zai ma gafara wa fadlan ko Allah zai kara ziki na Allah ne shi wani mai gani ne kai mu bane sosai magana Allah magana shi da wanda ka yi shi to mai da Allah Allah ba mu mutaba Allah mutami Allah ba mu mutara amin wallahi ubangiji wa shi ufadi wallahi shi radiwa alim Allah shi bawdini an zarba wa Allah ba bawo Allah ne ya da Allah ana nan wata rana ji hadisa ne Muhammad ce su ne kawai ina fan duniya ya ce ko dai na ga lalatar ba shi uku gobe dan bi hanyar dama da asubai wani fara gari lokaci kaza ba shi wannan sadaka jimi zan bi tago wani fara gari in ba ta wannan sadaka gata a nan je gidan masallaci ne Allah ikonsa garin Allah ya waye ya shirya kudin ya dole da kyau ya fita yana takbiri zuwa ya shiga wani bawan Allah ya ce malam kun lafiya ce ga sadaka sai juya da garin Allah ya waye da yake ba wani sharar rere barawo ne bai shi ba sai ka samu labari bawan wallahi zo shi sati nan fa gashi ya ce duk dusu kudi ya bashi abul ma Allah wa wani shi kuma kan ga mutar koki haka na yi to ganin Allah mu bi wannan na saki hanya ganin Allah kuma ya fita go ya fita da fita go wa Allah kyakkyawa Allah illa Allah Allah wala ta mu amin Allah kyawa da wahala wahala tana zuwa ce ban Allah ki zo mana ce lafiya kan kire ki zo shi ga dukiya sai bata da kai ta arzuka kawo gida ganin Allah ya waye to an san ta ba mai zuwa mace kashi wane ne kuma ya rasu wanda ya ba da yake shoga karuwa kaga amma a sha abin da ya ba su nan ya hana wannan sata duk daga wannan rana ya wa hana wannan karuwanci na'am sauran na uku na uku a sha tajire ne amma bai a tajire sosai
yana bayi sun ga ɗari kon abin da wannan ke cewa sabi bari yamma kudin duka ya tattara an je harka da shi da fitaushi garin Allah wa Allah bai sili sili guda hatta abin da karya ku bar logo babu don alƙawarin da kai wannan ba ta bazo ba yake ji gidan masallaci ta gubi kawai yana tunani ya sai yanzu wa dai je ce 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 da ba wani abu ni ga da kanga baiwa ce mishi ka zo ka zo ka zaje shi ne ko ba kana bane ke ba je sai mishi kuma sai shi ga wani ba Allah lalle wannan ne ta kuma ne mai bukata ne ke je ce malam salamu alaikum ga sai ga sai juya daga nan Allah ya ce ah wa ne ne kuma ya rai wanda ba kullu shi ba Allah guru Allah guru ba kenan ga ba shi kudi ga sai ko kiki ga mai arziki sa ya shi ba ka ji ga wani kudi ga kaga da ba annabi labari ba wa Allah bukatun shi ya biya domin zuciyar shi ya kyau kaga kun gane ko sai Allah zuciyar ne shi Allah ya kurani kallo ya kyau ya kyau kun na kasa inda zaka zuciyar bukatun ga yabi Allah shi na'am yalauti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya ghayran كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب أنا الله يا الله شيء يؤتي الحكمة الله لا بالي حكمة أكثر شيء إلي من أنفاني والدي جاك سواء أي شيء كيرجي حكمة كيرن قال ابن سوا راس الحكمة حش الله أكثر كي هاي كيرن حكمة وعبان إلي مني إسامة سورة الله kaga hikima ashe ne tsoron Allah ile ba tsoron Allah banza ne kaga ne ko aji aziki ba tsoron Allah banza ne sarauta ba tsoron Allah banza ne idan ba tsoron Allah ne kai ta aiki mai kyau annabi na cewa wanda bai kula da musulmai shi ba musulmi bane ile mai kyau shi ne Allah ya sa tsoron Allah ka sabo nan to ilimi na zuwa to duka annabi na cewa ilimi ba ne ilimi biyo ne kaga ne ko wa ilmu ala lisani wani hal ilmi ya yana kan harshe ya yi magana ya yi dadin baki ya waje ayoyi amma shi da kashi bai baka shi bai ja baka shi a wannan aya o wannan hujja ya yi hujja ke da Allah zai kawo da Allah da ta shari kiyama ya sani ya fadi bai aiki da shi Allah kiyaye mu amin yace ilmi mai amfani shi ne mai albarka wanda ka sani kamu kai aiki da shi ka sa aiki da shi hikima kenan mai kyau ya Allah man ya sha ka hikima ne shi da alqur'ani me yasa duba alqur'anin ga annabi da cewa idan Allah zai azabce gari ko unguwa sai ta ga mutanen unguwan an shirya wuri ana karantar da mutane ko yara ko manya malamin makaranta kenan azaban nan da Allah zai sha Allah ya dauke kowane an shirya wuri ibadan nan ko ko a azaban nan sha da wusa ja zama rahama haka shi ilimi ma ne hikima shi ne ilimi mai amfani ko alkur'ani mai girma man ya sha'u ka gane ko ta kula halin ilimi ne mai albarka ne ana son ka yi hasada shi ba ka yi gibta shi ba hasada ba a nan da shi wa hasada ina kan abu biyu ne amma Allah ya ba mutum arziki daga arzikin nan ina tafiyar da shi a gane ko a cikin sha'anin Allah ka yi mishi addu'a Allah ƙara kai ma Allah ya baka ba Allah ya raba shi da shi ba wannan shi mai gifta guri ke nan mai kyau ko sarauta Allah ya ba shi ga sarautar nan ina tafiyar da shi a cikin taimaka da bayin Allah ka mai addu'a Allah ce mun yi Allah ba ni ko kudi Allah ya bashi ko kudi na yana ciyar da shi a cikin aikin Allah ana cikin aikin Allah kai mai addu'a Allah ya kara kai ma Allah ba kai nashi ba hasara wannan gifta kenan amma Allah ya raba shi da shi Allah kiyaye mu Allah a ce bai da shi ko da dai fada to wannan hasara ke Allah kiyaye mu ba nan hikima shi ne mai amfani ko wani haka man yasha'u
yana bada ilimi mai amfani ko sarauta mai amfani arziki mai amfani eh ko shi ko shi mai amfani ga wanda Allah ke so Allah ke so ga yasan kai kai sai Allah dibe wa wannan aiki kamar yi utal hikmata wanda ka bashi ke ba kuwa na shi da bayin Allah ko wani haka da aikin alheri duka qad utiya hayran kaseera Allah ya ba alheri kaseera dewa wannan kuwa zaki ma ba alheri dewa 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 alheri وما يذكر الله سما ما كو واكي غدوا با الا اولي الالباب باشي بابو تا القلب سركي زوشيا اغاني كو ما كو واكي غدوا با سركي زوشيا مي كيو يا زو لوب دو زوشيا غجاني محمد فر يكي صم يافي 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 كنكرا مثال الحجر الاسود دوسي له فلا شكل الجنه duniya ba dusu da kashfari amma dole mutane ya zo baki haka mutum yake wallahi zuciyar ga gidan Allah kenan haka annabi yake yake sabbe dokana kasabe dokana ma zuciyar bawa na mai fari yi Allah duke ni amma yana karuwa da karuwa aikinka kana aikin kike yana kara fari yana kara fari har ta sharkiyama haka yana raguwa kuma yana baki yana ba zo baki to lokacin kwace shi bare bare an ce mai bai ko ban da kare shirya ya zo baki ko ya san gaskiya na ba zai da gaskiya ba ya yi baki Allah ke yi wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadar fa inna Allah ya'lamu wa ma lidh-dhalimin min saraka saraka Allah ku raka galiba da ko baka Allah zai ku rubuta anan saraka ko ya kai saraka ko da balle mu ka ba mutu ko da dabba ka ba a dabba shi wa ba wani bawon Allah shi gidaji ya je ya faskare ya gaje na zuwa kaya zuwa ya kai shi ta zuwa sai zo wani gaje rija ya je zuwa ya shiga ne sharuwa zai shiga ka shiga kariya tana cin kasa tana daga harshen ta ke shiga wani rukiya ya sha ya sha sai da kisa kalminsa kufinsa sai diba ina ba kare ina sha ina sha haka ne ji dadi ya juya sha ne bace ba ka aiki ne yake yin ga bugu aiki shi ba ruwan aiki Allah da shi aiki kirkinsa ba ruwan wannan kuru an sa shi aljanna haka wallahi ko da dabba mai shuta ka ba kaga sakamakon duniya wasu ai riba da su aikin haji suna tafiya suna tafiya ta da iya mu da kakannin mu ana zuwa da group wala ke hanya wato da mu ya su yi su an da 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 zuwa shagon daji ga babban majijiya ya girma kan hanya ba ni zabi shi wannan babban majijiya ya za mu za ku ba ne akwai babu Allah ce su dan da wannan da yake ruwa guzurin shi da ruwa shi ce shi ikare wace shi baje wace sha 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 kushi duka shi guci sun su kushi ana tafiya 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 wasu aibar su aibar da shi kai wanda ka mun da za ka sha ruwa an je wurin ya da roko ana futawa kowa je kwanta ko sai ya ko da sai ta shiya dan Allah wai ana arhil arhil shuru na fa ko da shuru kowa ya du so to kare wai ko suka tafi suka bar shi ina kwana bisa Allah shi sa wannan kwana kuna ji ko da ya farka sai ya kama wuta ya wani wata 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 ga babban ɓara ƙura kuma ta kawai shi an tafi gari ya wayi shi ya suka wannan da ya kama mallakar shi ke nan sai zaki jakin ce mishi tashi ka zo ka hauli la ilaha illa ta kan rawar shi kuma wai tashi ka zo ka hauli ka ta da guda muna sun yana tsohon zo haukan jakin jakin na tafiya kai ma shi gari ya wai da yamma sai gashi ya kawo shi wani yan wani shi kace sauka kace ka san ni ana mura mura shi kai ka san ni ne ne mashi ne da ka sare ta gwaji yanzu ne ne yau sai bashi ka bayan Allah alheri balle ka ba mutum alheri alheri duka dabbobin kenan fa balle ka balle ka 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 ba mutum Allah ce alheri mulkin Allah ce wa
وما انفقتم ابدا كوشي دوكا ايالي كباني يا كباني يوان كباني يا كباني يا كباني يوان كباني بين كباني ولا بو از كباني كشير الله شي مي من نفقه والنفقه كو ياكي سركه دي كو زكاني او نذرتم اغاني كو الله شي كاغا ساكبو شي كو يايا كو باكا كاي من نظري اغاني مو باكا كاي النبي سو دي باكا دي بي الله يبي شي dem Allah sal azu kwana uku yi dem Allah ibada kai dem Allah aika zaka yi ka gane ko mu aiki ne ka bari ba kan kai ka gari he dana watana sai na ali dan fatimatu zahra Allah kwa cikin sabai shine afkaru sahaba wanda bai da wani abu sosai haka kuma shike auli ya Ali Muhammad fa su yi ba ka da su yi azumi kwana uku sun da ke azumi kenan jagu da baki sai su sallama gida ya albaitu nubuwa ana min siyuno kaza kai ka wajirye misali tare ka ne kaza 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 a sai sai da ri shi ya rafa tu ba na wuri mun ki bashi na shi ki tace a abin da kashi din ba aka ba aka washi duka aka sharuwa kwana biyu kuma aka doki azumi iza bu baki kuma shega baraya kuma shega kuma in Allah ba wanda balaga fa baraya ne wanda kai ba baraya bane mu lukar marayu ne yaro ne ya guda ni baraya ne iyaye na ba fi su kaza fi kaza da bishika haka nan ne yake fatuwa da zara ga abin zo mana kuma yau dai na ga ke mace ne ki hankuri na ki rabon nan ki ci amma na wa ki ba ta ce ya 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 mai gidana kada Annabi Muhammad abinda kai yaso Allah ke so ne ma na so a bashi la ilaha illa Allah sabu cikin su kwana uku ba sun da ki azumi dabu da baki kuma she ga ribace ce bawa ne an ribace shi ko mu'mini ne ya ce ribace shi bawa ne na hannu anna suna wajiri abinda shi yau tun ya sun hannu don Allah ya ko ya da gina namta akwai hali sai shi ake fatu ba sai da Ali don Allah sha binci ka daga dai na miji ne ta ce ya kai mai gida abin da kake so na san Allah na so a bashi Allah sako da aya yufura bin nazari ko wa ya haɓa yau mun kare shan ruwa su tira ko wace mu ta malahu miskina wai ce ba ya tira inda ma hannu shugaba da wace la la rubu za la shukura da na ba rewa yau abu abu su kamar da ko ka ba shi za ka rubu ka ta wani rura Allah ka aya ila ga shi su a gani ko ko ba Allah ba ka ko kun cika Allah ba ku aljanna a gani ko ko saboda Allah kuma Allah ba ku kai shi Allah mai Allah zai baka fidadi in ya baka duniya ne banza ne a gani ko ba abin da fidadi ka samu Allah kar Allah walanka walanka kare shi Allah shi ne da mu ce muka alheri alheri da sani yace mu saboda Allah ne kawai kai shi muke karatu ga kai saboda Allah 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 kai haka nan ba shakka ko mun kai zai kyau har ai mamaki kai shi Allah bai Allah shi fa inna Allah shi wa ya Allah ya'lamu Allah ya sajidu abu kai duka wai Allah ya sani fa kaga da mun kai boyen nan Allah wallahi Allah ya sani asirce kai fili kai Allah ya sani gobe kiyama ya ba sakayya kai mamaki haka wani ku sai Allah shi kafin ka jaza da wani me ka waka kai wani ja kai kaza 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 ka wani ba kai abu saboda Allah duka gobe kiyama ka shi mu da kare ba in ka shi asirce ne Allah ya saka aljanna asirce akwai bayan Allah ja ne Muhammad misali aiki mun ga annabi na cewa duka aikin na adabu nashi ne amma azumi na wani mai azumi zai sa mai azumi lalu azumi azumi domin ami ibada su ce Ridwanu mai tsaro aljanna wuya ko su bayan Allah shi aljanna suna Allah sa mu suna caji musa sun tsaye ce mamaki ku zuwa ce muna luma ne Muhammad ya tambaye su a ku ga isabi ce ku ga isabi ba siraji mu ga siraji ba mu ma Allah ibada asirce sabo aljanna asirce Allah ba wannan baki da ko mai zaka duka da Allah ne babu shakka ka sa ku da Allah bi Allah shi kuma min ansari
من أنصار الله سماني قبل العذاب مال الظالمين باش قال الظالمين تمسي بقو وانتو بي بقو يا أولي سلا إنسان بقو من دمسي بلا بتو متين تو أبو جيب وشويني مجورا وقال إن تبدو الصدقات فنعمه وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ونعم الله عز وجل بعد صدقه لك نافله بعد زكاه a gane ko aladuna mu da gaban in kai shi a boye ya bi kai shi fili a dabi da cewa bayan Allah guda bakwai an tashi alkiyama suna sikinu Allah sai ka mutane guda biyu ya ce wannan da alfaka malahu la tariya bil mafali shi malahu wanda ya ce dukiyar sadaka ya ba da sadaka hagu bai sa dama abin da ba bayar ba mana ya sadaka boye nafila kaga nafila ana bukata kana bukata na in za mu sadaka nafila na kyauta in kai sha boye wannan ya fi alheri bisa wanda ka bashin nan mu yi wani mu bayani a can bai bukata wani sani ka ko bari wani sani ka bata mu amma in kai boye ma Allah ya karbi ni ya Allah ya karba amma an fi so ka yi shi a boye amma na zakka ana so ka yi fili bisa don ka tumuce ka ba ka bada zakka ko domin ai koyi da kai amma nafila ne in kai sha boye an fi so haka nan Allah ba mu yi alheri Allah ce in tubdu sadaqati Allah ce idan kun bayyana sadakoki ko nafila duka ni'ima madan da hiya ita a gane ko madan da abin da kun boye nan kun ce nan Allah madan da Allah ni mu tashi ko ga ko kun bayyana amma me ko ne fi amma kun boye sadakan ku watutu hal fuqara ko ba ku ta duka ki kuma abin da Allah ce kenan sadakan ka boye ka gane ko gaba kuma talakoki wanda Allah shi ya ba fa huwa khairul lakum Allah shi yafi abinda ka khairiya yafi yafi da Allah shi kuma wai alheri da ka rasa alheri da ka duka ka gane ko ko ne sadaka riga ne rago ne hatsi ne kudi ne ka kira shi daki ka ce wannan riga na saboda ka duka na baka ba wanda ya sani daga zo fili wani zo kamar rigar nan don Allah wani ba shi wanzu ko shi Allah ya ce in kun boye zani mai kyau a tabba kaga ka zo fili kyau ki fili ki gabata bai da zaka wanka ba shi a wurku ka ba shi ka kwada zani a wurku a sirce ka gane ko domin isa wata da kin tona mata tasiri kenan an ce ba ta bisa ba haka ne Allah ya ce a sadaka wanda yake nafila Allah ce ku yi shi ya Allah ku yi yayi ku yi shi a sirce ya fi a koyin ku ya sirce ya fi ya Allah ya fi ya fi ya fi Allah ya sa mu samu ya fi ya fi kafir ankum sayyi min sayyiatikum Allah ce nukafir an ko nukafir ko ne kamar ku kafir a gani go ka adwa zo huwa a jawabi na jawabi na sharadi ma'ana nukafir gai da kufur ba za mu istafiya nukafir mun kankare muku sayyiatikum daga shashin da yafi ba duka shashin da yafi ji Allah ba da ba la yace wallahi in kai sadaka da bi da kai wanda bi da kai Allah zai kankare muka albarka wannan sadaka in kai ji Allah wallahi Allah khabirun bi ba labari ne bima ta'malun da bi duka ka duka da ba ku da gobe kiyama abin da kai duka don ya san fili da kai kuma ne san boyi a gane ko kai haka Allah zai ma sa kai ya ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله
وما تنفقوا من خير لا تظلمون. ونعم تاسوكا أغانيكو يعني أكا صدقاكو أبسا مشيكي زوسو مسلنجا لمسلنجا كارفي دا باشي غربة تكدرشي غربة باشي باشي الله يشي هداهم الله يشي شريا ليس عليك باشي هكذا الله يشي شريا كوة ما نمو غنان هلتا شريا هلتا شريا أغانيكو كم كوة الله يشي halita shiriya kan kowar Allah yake amma shiriya gona ba binan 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 sha Allah Muhammad amma da yi baka kai shiriye ne wurin Allah yake duk falazal amma ka zo duniya me za ka kama kai zama shiriya aiki me za ka bari kewa sha Allah Muhammad to ke ce muna annal laqas wallahu al-muti sha Allah Muhammad wai Allah ba kowa bin da ya bashi amma ni ke rabawa Allah ba kowa amma rubure ne Allah yake shiriya Allah shi shirwa amma misali zaka zo Ghana ka shigo rukun ka zo abin ga operation ina so ji sabon zugo ko fadama ko nima ka ce shi ka saudi kanka amma ka furci garin shiriyan ne shi yake bukata Allah ya shirya kowa amma hanyar shiriyan binan binan sha Annabi Muhammad magabi ka bashi Allah yake yabi Allah ya ce ولكن الله سيد الله يهدي من يشاء شيخ سيد الكلام اغان قال لك لا دينك ني الله سيد الله سيد باكي ليا ان كان مسلم شي كان سامو كو مونا كون حديث كله دو مسلم مسلم غودي ما الله غودي ما الله النبي هذا وترانا كئيبا حزينا علام دموع علام ظلم الله يكون ملائكه يا مي دي اكي الله الله شي تنبيه الله سو عليه محمد قري ya ka zauna yau alamar da yake eh ina tunanin wani al'umma na ne yace al'umma ka kafure ko musulmi ce ah kafure ne yau duk ka wuri ya zama ko musulman ne zama fa ne a shi kuma ta azim azim bu salma ana tafiya ana tafiya eh ki wanda ma yi bukur ba wani ka ba la ilaha illallah gashi da abin da gani ga haka ta ta da al'ura ta da kiyama mutun ka Allah ba shi musulunci ya rayu kan musulunci ya mutu kan musulunci wa da shi ta rubu musulmai Allah sa mu cikin su wanda ya rayu wani musulunci ka wuri ya mutu kan shi ko da ke ba sai ka wuri Allah sai sai ka wuri ka gane ko da da ta shi taro ka wuri ka ga musulunci duka mu ma wai koran insurance kai ma da Allah ne kana sallah biyar kana zakka qur'ani babu shakka kai da shi daro musulmai Allah ba ba garci Allah shi shirya wurin Allah yake Allah shi amma tunfiku min khairin awai wa Allah wai fa gandi abin da kace yana alheri shi Allah fali anfusiku wai saboda kanku ne har Allah yake magana ne da shi abu da ba lagan mu sai wani ba kai na ne shi ne wa guri ba gashi ko shi don saka wai ko wani na ne ko ba nan gabi ba ba shi Allah shi ne kai na ba don amfani sako yo kubo dina ne don ka sai na bashi kadan na baka na baka na baka ina ne ni na kai guda ne kana iru da iru ba shi ruka bai rawa mu Allah ka ga ni kai saboda Allah Allah ne Allah ne ka san dan wanka dan wanka ya ga haka da miji ko ne bai shiga umma sosai ke ya so ba dan wansa bai so ba kansa wai Allah shi kuwa amma tunfikuna Allah shi ba ba ku ciyar ma a gani ko wannan dabzan habariya isha isha da wannan ka ku ciyar إلا فاتي ابتغاء وجه من ذاك الله كون الله وما تنفقنا الله كون ابي جور سي انا مول مغنى ابن الله كسبوا الله ما دون فدي با قالوا كو با دون يا با
Allah ne Allah ne Allah ne sai ga babaji Allah kuwa kai saboda Allah kai saboda Allah a kawo sai saboda sai saboda Allah ma tunfiku abin da ku ce duka min khairin khair alheri ko ya yake bane ko karami ne yuwaffa ilaikum Allah sai an jika muku zakafukun saurin Allah kaga da ka bari wo sai shi sai Allah ce sai an jika maka karami ka ba muka bayar Allah sai an jika maka wa antum a gore ka wani ba wani ne wai babu Allah ya ga shi musallaci shi shi ya dauki wurere ko sarka yi ne rabbi rabbi burasa bayar kina da riwa rabbi burasa bayar wo ai wani sarka saboda Allah sarki shi ya waya musu da mutu shi kai ka gane ko shana gwala mai da ka ba da kasalin babba da ka fi da haka aga rigo ce ce lo kunduka lo kala kamilan ce fulka ina shi sai mutuwa fa ce wannan kalma a ce wala ku ita bai shi kamin da ba kaji kaji bura ka kalli da baka kagali ce ce a da na shi ba aga ko mai kai da Allah ne Allah ya baka sakayya Allah sabu yobi Allah ce wa antum la tuzlamuna Allah Allah ce ba zalintan ku shi musa go ko baka ra ko to su to wala bu to bismillah eh musa ko to buje wala bu je ko bismillah bismillah Allah ya ta ibti jidda eh muje to ba ta ibti bismillah mai karatu mai ya fi ba zama mai mai karatu karatu ja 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 bismillah eh ikra otulu mai ya yi bismillah wuka kana to wuka kana ko ba je kana mai yanka ma ana gaji wallahi bismillah o mu kara mu kai ribashi mu saya bismillah bismillah lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ard gabin alimin su sa ma hadisi ke haka su zo ba ji abin hurai o ce ali tewa ya bi ko hada hadisi kun gane ko shi da Allah ke ce bayan Allah ne a gane ko aiki su ne za musallaci karatu qur'ani kiri salla sura da ku ne muhammad kiri ba ne muhammad ji wa da muhammad to su ya kamata ba su zakka to wannan magana yayin shi ya kai limami ne yana ba ku sallah a gane ko ba bin shaki ba an kabirin za ka bashi wajibi ne naibi ne yana kula da masallaci yana shi masallaci yana ke sallah aiki shi kenan ka iya zakka ma a bashi malami ne bai da aiki shi wa'azi kabirin zakka kai ya kawai malami ne ya makaranta ya tara san ba ku da ke bani kada kan kasa wallahi bai sa an bi da zakka a wai duk mai aikin Allah ne duka a ga aikin shi na Allah ne bai wanga musallaci sai sai ibada sai sai musallaci an bi da zakka a bata akwai hadisi da yawa ka ba ba lokaci wanda ke aikin Allah duka ne ya dakatar da kai saboda annabi Muhammad saboda Allah shi da annabi Muhammad Allah ya ce a bashi zakka ya Allah ya ce as-sadaqatu Allah ya sarakoki duk sarakoki duk ji Allah lil fuqara'i ya tabaraka fakirai sarakoki ba san su ba alladhina ushiru Allah ya ka sarakoki ka gadi ko
wanda ka talaka iri iri wanda ke ba talaka wurin Allah yake rabbi ne ne fakiru ji ba ne musu ko ne mu bukaci ne kaga wanda kowa ga Allah duka talaka ne ba ne mai Allah ke shi rabbi ne ne ba azza dai fakiru ne talaka ne kam da ka kuma duk wanda kowa ga Allah duka talaka ne a wai zakka Allah ce ya kamata a ba tarkoki ya hawo san su ba الذين أُشِرُوا وَنَدَا كَسَرِيْسُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ عَشِيَ تَوْرِيْنَ اللَّهِ أَنْ سَرِيْسُ سَكَأَيْكِنَ اللَّهِ أَعَانِيْكُ أَعْبَأَيْكِ زَكَاءَ أَيْكِشِنَ أَوْفِيْسِكَ الْمَا وَأَبِنْشَأَكِ بَا إِنَّ أَيْكِ مُسْلِمَانِ دُعَاءِ الدَّكِيرِ يَكُمُ بِشَأْيِكِ مُسْوُودَ اللَّهِ اللَّهِ زَكَاءَ مُتَرَابَكَ أَعْقُنْدَ أَيْكَ مَكَرُوْزَكَ وَأَنْتَ لا يستطيعون بل ولما يقال بعض يكون تفيا في الأرض أبنك سايتم كل يجيت كوكو يزوكايا أنتريشي يقول لي يكيت يزوى نيجيريا أنتريشي يزوكا تكوبي لا ياكي سبا ياكي أنتريشي يقول يا بن ياكي يا بن ياكي يقول أني محمد ينا كلمة وحيوي نكراتو نانزو نكراتو بعد وحاجة كراتو حديث زوايا بشي هذا يحسبهم الجاهل الله يسبوك لكاري أقول لكم متنا متنا أنا إري إري وأنا ولا بينه كم أما شيء بعدي أنا ويا أنا يوفا قوي أهم وأنا كم ناس يجري أقول كم أنا ويا أما أبين من ناس يجري شيء شيء ما أما شيء من ناس من الله شيء يحسبهم الجاهل الله تجاهل يلا تنسو بحالهم ما ولا تاني كم ولا تاني يا سالي قامي كم Allah mai kyau takali mai kyau eh mallan gowa kudi ne kaga ni ko ba haka nan bane Allah ba mu di muna fata haka nan fata kirki alheri ne ina so an dewa haka nan min ta'affufi saboda kamewa ba ga shi mallan wani ko sarki wani mai kudi wani bai yi haka nan ya kai da dalmi da saboda kamewa ya Allah ce ta'rifuhum bisimahum Allah ce kaga ne ko kana sanin su da halin da tawadi da gulbi wanda yake da fama aikin Allah لا يسألون الناس إلحافا لا يسألون الناس إلحافا وانجا ما كانت القرآن با شيزيك على شيء صلى شكرات اللي تشاف ايكي شكرا كوي اغاني كو قول ما ايكي شكرا الله شيء لا يسألون الناس با تنبا متاني وانا بو سوى ناشي وانا ناشي وانا باني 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 قو بيزو جي بيزو قاتي بيزو كده باني دي ها وانجا شواني رشي با كري كي حقا نجا الله إلحافا شكرا بسم الله وباتو بيو Allah ya shi awwayo Allah ya zuwa gawa bayan Allah abin ku jira alheri duka kace saboda Allah alheri duka inna Allah bihi shi wanda Allah ba su ne da shi ne ma sa kai abin kai duka inda ka sa duka mai magana ma bayan awwayo Allah ya sa kudi ya ba karuwa ba kudi ya ba bara ba kudi ya amma Allah bai shi ba niyya ya kyau kenan kai saboda Allah kai saboda Allah ku kara ya guda ko sai musa kai a guda ba ba shi cikin goma ta hukunci ko to malam eh ko bukara ya guda shi musa bismillah alladhina yunfiquna amwalahum billayli wan nahari sirran wa alaniya falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun ko istafiya ko a tafta mu ko bismillah bismillah alladhina wadallanda yunfikuna amwalahum suke shay dukiyan su bil layli da dare ka ba fi sabilillah abuga mai fi kike ba fi ka ba fi sabilillah sirran da yini ko ka ba fi sabilillah da rana ka fi sabilillah wa alaniyan a sirce ka fi sabilillah fili ka fi sabilillah Allah wadannan wa alaniyan ba sai zuciya fili shi ba da kafi sabilillah falahum ajruhum la tabu gare su inda rabbihim Allah bai gwada ba wala khawfun alai rana ka bar dai ka bar fi sabilillah Allah ce la da gore Allah ya Allah ya gani tabu gare shi wala khawfun alai babu tsoro gai su a baya wala hum yahzanun Allah ya ba su
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماء هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار سبحانك فقنا عذاب ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار سبحانك فقنا عذاب النار سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار و
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ألم يجدك يتيما فأوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم
فلا تقهر وأن السائل فلا تنهر وأن نعمتك صدق الله العلي العظيم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Thank you.